Kai, ka dinga zama a rana in babu kasuwa? To, gashi na sai itace na cinye shi a banza. Wannan yau kwanan shi 7. Sai da mama wani ke babu wanda ya zo har yanzu. Ko dai sun gane ba ne ba ne. Allah customer kowane iri ne. In buga mishi kawai. Malam barka ne. Ha barka ne. Ya kokari. Wannan tsire ne wannan? Ah bango ne. Bango ne. Bango? Wannan ne bango? Ne mana. Ga fanti a jikin shi kana gani? Fanti me? Fanti mana. Malam ni customer ne amma ya kamata ka tare ni. To ne mo zan yin goya ka mana. A ba irin wannan tare ba ne. Ya za goya ne kace dan Daudu? To ga da kwai na toyawa. A ina? Za ka taka wuta. Wutan me? Wuta tuya mana. Malam yake ga bakan magana ne. To in ga ma faracci za ka yi. Wuce. Wannan kamar tsire ne wannan ai. Ina ga tabarma ce. Ina ga tabarma ce. Tabarma? Ne mana. Tabarma ce haka. Ne mana gashi nan. Ba in ci inji ko menene ke? To ba kudi bane. Naira 100, 200. Me? Shi gandan. Naman me wannan? Wannan naman buzu ne. Na buzu ne. Buzun me? Buzun kare. Naman kare kake sayawa kai? Oke. Wasu naman zomo ne. Ni ka gama ban san me nake saidawa ba. Ina mugun san naman zomo wallahi. Saboda Allah. Shi ne. Kai. Je ba ga ka zomo? Na rantsi da Allah. Kana cin daɗi. In ka gani sai in gama tuya na, ko dan da na ban yi ba. Saboda tsaba tattali. Ka ci mana. Saboda Allah. Allah. Kai. Ba ta buro ba. Na taba samun customer irin wannan. Ya da ma haka yake da daɗi? Baka taba ci ba kai? Na taba ci. Din sana'a ka da din da kake? Gani nake na ci na kare jari. Haba. Na rantsi da Allah. Nawa ne naman? Kawai. Naira 100, 200. Gaskiya naman kai na daɗi zan ma talla sosai saboda na je da yake. In ƙara guda 3. Me? In ƙara 3. Ka ci mana. Wanda ƙara na zaki. Amin. Ci mana baka da matsala a ka ci. Kai da abinka. Kana ji? Amma ya ki cika mai kudi ne. Ta san lokacin da na tsayen yaƙi yake yi. Duniya shi ne a jikin shi. Yaƙi? Amma bai kamata ka dinga yan magana ba. Wannan ya shi ne. Me? Wannan mana. Haba, wannan kuli-kuli ne wannan. Na fa gode. Na gode. Ni ne da godiya. Na gode. Bari je gaskiya. Sa ma ji mana. A'a. Bari je gaskiya zan sanin ce naman kai yana daɗi. Insha Allah za. Ba damuwa. To ba damuwa sai zan kama kwastomo. To shi kenan. Kudin fa. Kudin. Me? Kudin nama. Wane? Wanda muka ci mana. Wanda muka ci ko wanda na ci? Ka san min biyu ka ci biyu. 400 kenan. Me? 400 kenan. Me? 1000 na baka canji. Ko kuwa? 1000 na baka canji. Canji ne. Canji ne. Me? Kudin me? Na tsiran. Wanda tsire wanda na ci? Wanda muka ci mana guda 4. Na ce maka testing. Me testing? Dandanawa ne ai kullum kana sayan nama a nan ba a san me amma na ce ina da abokai da yawa da mutane sai ba su labarin ce nama wannan yana daɗi sai a zo a siya. A wannan kamar kiran kasuwa ne. Kiran kasuwa? Bana. In kwanan wanda ban ci ba ka zo ka ci ka ce kiran kasuwa? Kai ma ba ka ci ba. Ya ka ji naman ka yana daɗi yayi. To wa siya mun ba kai ba? Wa siya mun ba kai ba? Kai da abinka? Da Allah ban kudin mana. Ne ya gabar da shi wallahi yanda na fito haka nan. Ina gaske ba kudi a wurin ka. Ba kudi a waje nan. Na rantsa da Allah jari ya kare. Me? Jari ya kare. Duk ba ga sauran nan da yawa ba? To me zan yi huce ta kai ci? Yanzu. Kai. Corona.
Ya ka sa da yanzu sun ba. Okay. Muje? Muje a? Muje la? Muje la?